بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وأفضل بريته حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wancan saduwan da muka yi mun yi zance akan abinda ya dangantaka ko mun yi zance akan rigan masallaci da jikin masallaci. Yau zancen da za mu yi zance ne akan alƙibla. Babu shakka cewa wannan gida mai girma na Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Ka'ba al-Musharrafa, ita ce ƙiblan musulmai dubba ke daya. Kuma wajibi ne ga masallaci ya fuskante ta a lokacin da zai yi sallah. Haka kuma wajibi ne idan za bisa mamaci musulmi a fuskantar da shi da alƙibla. Haka kuma lokacin da musulmi za ka yi yanka ka fuskantar da wannan abin yanka a jihar nan ta ƙibla. Hakan haka za mu yi zance a kan alƙibla. Da farko, dukkan wanda yake wajen Makka, duk yanda zai tsaya a ce wannan masallacin yana fuskantar alƙibla, to wannan ya ise shi a gun sallah. Duk yanda za ka tsaya idan kana wajen Makka a ce lalle wannan yana fuskantar alƙibla, to wannan ya ishe ka a gun sallah. Dukkan masallaci lokacin da yake sallah a tsaye ya kamata ya tsaya da wata kaifiya da yake za a ce wannan yana fuskantar alƙibla. Akan wannan, ba dole ne sai gwiwoyinka ko gefe na yasuwan kafanka suna fuskantar alƙibla ba. Duk yanda za ka tsaya a ce wannan masallacin yana fuskantar alƙibla, ya isa. Bayan abin tambaya nan, bayan wannan zance ko hukunci guda biyu da muka bayyana, abin tambaya wani hanya ne mutum za ka bi ka fahimci cewa alƙibla wannan jiha take. Da farko shi ne yanda za a yi ka rarrabe ka gane inna alƙibla yake. Shi ne mutum kai da kanka kana da yakini cewa jihan ƙibla ita ce wannan jiha. Idan ka samu yakini cewa ga jihan alƙibla, kai sallah kana fuskantar wannan jiha, shi kenan, ba laifi. Na biyu, idan baka san alƙibla ba, idan mazaje guda biyu adilai
suka ce maka malam ga jihan kabila idan kai sallah dogaro kan maganan su ya isa sa'annan hanya na biyu na fahimtan alkibla ko na gane alkibla wannan zai dogara akan ka'ida ta ilimi ya fahimci cewa ga alkibla anan kuma ka samu aminci da maganan da yayi shi ma mai ya isa kaman bayanin da suke yi cewa akwai rana daya a cikin ranakun shekara wannan lokacin ana a fahimci jihan alkibla a wannan ranan hudowa rana yana hudowa mai akan kaba ne kaba da rana ke hudowa akan kaba yani idan ka duba inna rana yake kasar rana daidai yani kaba kenan ire-iren wannan da yake ilimi ya tabbatar idan wannan yi dogoro akan wannan ka'ida ya baka labari ya ce maka ga alkibla a wannan jiha ba laifi kai dogoro akan zancen da yi سلام على آل طه وياسين سلام على آل خير النبي سلام على آل طه وياسين سلام على آل خير النبي idan mutum ya yi kokari ya fahimci jihan alkibla shi bai fahimci ba to ya yi samu aminci a wurin binciken alkibla ya zai ya gane alkibla shi ne ya duba mihrabin nan na masallatayya ko kaburbukan musulmai in ne ya ga ake biso to idan ya duba yanda aka jera kaburbukan to akan wannan yayi mai ya fahimci inna alqibla take bayan haka mu fahimci cewa yanda mutum zaka fahimci alqibla sawa'an zaka yi dogaro ne kan iliminka da yakininka ko kan wayansu zaka yi dogaro almuhim ka fahimci inna alqibla yake kai sallah a wannan jiha abin tambaya bayan haka shine wannan bai san inna jihan qibla take ba to shi wannan mutum menene hukuncin sa idan yayi sallah ya hukuncin sallansa na farko idan mutum ya kasance a wani bagire bayan yayi dukkan kokarin sa a fahimtan jihan nan na qibla sai bai fahimci inna jihan qibla yake ba a wannan hali dukkan inna yayi zato cewa nan shine jihan alqibla to idan yayi sallah da wannan zaton nasa sallansa me yayi wannan hali na farko kenan hali na biyu yayi kokarin sa ya fahimci inna jihan qibla yake bai fahimci ba kuma zaton sa bai kama wani jiha kuma bayan wani jiha ba yani idan yace ta dama ne la Allah hagu ne la haka nan to a wannan hali shine zai yi sallah a dukkan kusurwa guda hudu wannan lokacin da zai sallah a jihohi guda hudun shine idan akwai lokaci amma idan ba lokaci in ya zamana zai sallah a jiha uku ne sai me sai ya isu da jiha uku idan kuwa ba lokaci jiha biyu ne sai isu da jiha biyu idan ba lokaci jiha daya ne sai me ya isu da jiha daya yayi sallah to bayan wannan masallacin yayi sallah bayan ya kare sallah
sai ya fahimci cewa a jihan da yayi sallah masalan jiha uku yayi sallah sai ya fahimci dukkan jihohin da yayi sallah ba kibla bane ko jiha biyu sai ya fahimci dukkan jiha guda biyun ba alkibla bane to menene hukuncin sa anan malum masu kace idan ya zamana fiskantan shi da alkibla yani bai ba alkibla daman sa ko hagun sa ba wato mu ce jihan kibla ke ga ko mu ce wannan jihan alkibla kenan nan hagun mutun kenan nan dama wato bai saya haka ba yani bai ba alkibla dama ba kuma bai ba alkibla mai hagu ba yani wato yayi saya ga alkibla nan sai saya kaman haka ko me ya saya haka idan ya kasance cikin wannan hali to ba laifi sallan sa ya inganta hali na farko idan me ya ba alkibla daman sa ko hagun sa idan ya fahimci cewa a cikin lokaci cewa wannan sallan da yayi ya sa alkibla me a daman sa ne ko hagun sa a cikin lokaci masalan ana sallan azhar karfe 1 da yayi sallah karfe 1 da rabi sai fahimci cewa me ai in ne yayi sallah alkibla daman sa yake ko hagun sa 100% akan wannan hali a cikin lokaci ya kamata me ya sake sallan sa idan kuwa bayan fitan lokaci ya fahimci cewa ai sallan da yayi ya ba alkibla dama ne ko hagu bayan fitan lokaci sallan sa ya inganta amma in cikin lokaci ne sai me ya maimaita sallan amma nan bayan fitan lokaci ya san cewa ya ba alkibla dama ko hagu abinda yake wajibi ihtiyati na mustahabbi shine me ya sake rinka wannan sallah ya biya wannan sallah akan haka a lokacin da mutun zai yi sallah a dukkan jihohi guda hudu idan ya samu yakini cewa a daya a cikin wannan jiha ya fiskanci alkibla ko kuwa a bai fiskanci alkibla ba amma ya dan waiwaya ka dan ne da alkibla ba laifi wannan hali kenan idan yayi sallah mai a jihohi guda hudu amma idan yayi sallah a jiha guda uku ko guda biyu idan dayan cikin wannan jihohin ya zamana mai alkibla ne to alhamdulillah yayi sallan sa mai yana fiskantan alkibla ko kuwa a bai fiskanci alkibla 100% ba ya juya ya waiwaya ga barin alkibla kadan ba daiwa ba shi ma ya isa amma idan ya ba alkibla dama ne ko hagu to wannan hukuncin sa muka yi zance da gabanin wannan bayani bayan haka idan masallaci ya fahimci tsakanin sallah lokacin da yake sallah cewa ai ba alkibla yake fiskanta ba yani mutum yana cikin sallah sai fahimci a ashe ba alkibla yake fiskanta ba to nan akwai wani so halayya da zamu yi bayani su a wannan lokacin yana ya fahimci cewa ba alkibla yake fiskanta ba amma me ya ba alkibla dama ne yani ga alkibla nan sai saya haka ko ya ba alkibla hagu ko a aslan ya ba alkibla baya ne to a wannan hali ya kamata ya so ya fiskanci alkibla
ya ci gaba da sallansa, sallansa kuwa yani ya inganta. Wannan bayani na farko shine, idan mutum ya yi sallah a tsakanin sallah sai ya fahimci cewa ba alƙibla ke fahimta ba, ba ke fuskanta ba. Idan kuwa yanda ya tsaya, yani darajan da ya tsaya bai kai ya ba alƙibla, bai tsaya a damansa ko hagunsa ba, yani bai ba alƙibla da damansa ko hagunsa ba, ko bai ba alƙibla baya ba, to sai ya juya ya waiwaya ya duba alƙibla ya ci gaba da sallansa, sallansa ya inganta. Amma hali na biyu shine lokacin da mai ya ba alƙibla damansa ko hagunsa, ko ya ba alƙibla baya. A wannan hali, idan lokacin sallah ya zama na mai yalwataccen lokaci ne, to ya kamata wannan sallan da yake yi ya bar wannan sallah ya sake mai wani sallan daban. Idan kuwa lokacin sallah ya zama na mai ya kuntata, to ya kamata ya waiwaya ya duba mai jihan nan na alƙibla ya ci gaba da sallansa. Amma a wannan hali abinda yake mustahabbi, ihtiyati na mustahabbi, shine mai ya biya wannan sallah. Yani bi ma'ana, idan mutum ya tsaya ya ba alƙibla dama ko hagu, ko mai ya ba alƙibla baya, idan lokaci yalwataccen lokaci ne shi ya bar wannan sallah ya saki sallah. Amma lokaci ya zama kuntataccen lokaci, lokacin mai sai ya ci gaba da sallansa, ya juya ya fuskanci alƙibla ya ci gaba da sallansa. Amma mai abinda yake mustahabbi, ihtiyati na mustahabbi, ya biya wannan sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma tafaddal ala ulama'ina biz-zuhdi wan-nasiha وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة برحمتك يا أرحم الراحمين.